wanka kala biyu ne. Akwai wankan janaba kamili, ma'ana wanda yake ga gaba da ake bi. Akwai wankan janaba wanda yake ja'izi, wato ya halatta in aka yi wannan cikakke ne idan aka yi shi ya isa a shari'a. Akwai wankan da in ka yi shi ake ce mai kamil. Wankan da yake shari'a ta aminta ko da an yayi shi ne ka gama jikinka da ruwa ga baki daya, ko ina ya samu ruwa ka fito ka tafiyarka da niyya amma a zuciyarka ya isa. Mutum ko da zunduma ya a cikin ruwa, a ce gidansu akwai wani swimming pool wanda yake ruwa ne tararre a wurin, ya zo ya fito daga ɗakin iyalinsa bayan sun gaba saduwa sai ya zo ya fanzuma a cikin ruwan nan, a gane ko da niyyar ainihin ya yi wankan janaba ne, ya wanke jikinsa ga baki daya ya huto ya tafa ya yi, sai a mashi a baya a dan kan dandamali ya tafi ya sallar shi. Wannan shi ne ja'izi, ko kuma ba ja'izi ba kai ma'ana ijazi, wanda shari'a ta yarda wannan aka yi shi yayi. Amma wannan kuma da zai biyo baya shi da ake cewa watan ainihin gusul janaba ma'ana kamil. Shi ne idan ka je zaka sa ruwa a gefen ka na hagu ko na dama na hagu kai, so da ka da tuntsuro maka shi ka wanke hannayenka uku, ka wanke wannan hagu uku, sannan idan ka ɗiba bayan ka gama wannan sai ka zuba shi a nan cibiyarka zuwa ainihin gwiwarka. Wannan ko ba a cewa sau uku ko sau hudu ko sau biyar, ana yi ne su wurin ya fita. Idan wurin ya fita to yanzu an gama wannan, yanzu abin da za a biyo baya sai kuma a yi alwala. Idan aka yi alwala shi kuma alwala da babban Allah yake kala uku ce, yana yin shuɗi ɗaiɗai ga shi na cikin Bukhari, yana yin shuɗi biyu, yana yin shuɗi uku, duk wanda kai ta yi, amma ba a ruwaito babban Allah yana yin shuɗi hudu ba, kada mutum ya ƙara, kar ya ƙara. To idan kai wannan shuɗi ɗaiɗai din nan, an gane ko a wanka idan ka zo to ba za ka wanke kafa ba, saboda ka sai ka wanke nan a kurkura baki, ka shaƙa ruwa, ka wanke fuska, ainihin ka wanke hannunka, ka shafa ruwa a kanka, amma sai ka bar kafarka ba za ka wanke ba. Saboda mai musan salama hadisin Aisha ta ce manzon Allah idan aka zo in ya zo wankan janaba, to idan ya zo wanke kafarsa ba zai wanke ba sai da ƙarshe, sai ya yi inhana ya tashi daga nan sai ya koma can sai ya wanke kafarsa. Ya gwada ba kenan nan akwai ruwa wanda ke da tire, to in ya koma nan sai ya wanke kafa daga nan kuma an gama wanka sai a fita. To sai ka idan ya zo ya gama wannan alwalar, ya za a wani rage shi ne sai kuma ya zubo ruwan nan ya wanke kansa gaba ke daya. In an ce kai shi ne abin da ya daga wuyansa, kunnuwa, hanci, ido da ka shi ake ce kai. Saboda kawai ina su za a wanke so uku a jikin ruwa, kuma inda hali gashin kai ma'ana a sa ruwa a hannu a dandake shi ma'ana a tattabe shi don ya koma ya zama cewa ya rufe, domin gashin kai a buɗe yake, to ana rufe shi. Idan aka wanke wannan sosai kuma a ɗauko yanzu sai a wanke gefen dama, sai a zubo ruwan daga sama ake farawa ba ta ƙasa ba, daga sama za a bayan ko ruwan a zubo shi ya zo ta baya ya biyo wannan tsagi na dama. To in ka zo kan cibiyar ka tunda ka wanke sai ka ɗora kuma zuwa ainihin yawa gwiwa zuwa ƙasa, za ka yi wannan haso uku. Shi ma wannan ɓangaren shi ma haka za ka yi mishi, sannan gaban ka za ka sa ruwa shi ma daga wannan kashi na wuya shi ma ka zubo, domin ɗaga ka wanke kai sai ka zubo ruwan nan ka wanke duk ƙirjinka, sannan in ka zo cibiya sai ka tsallake ka zo nan sai ka wanke kuma ƙasa, shi ma kuma sai ka zo baya haka ba ka yi mata. Yayin da ya gaba wannan abin gaba ke ɗaya sai ka koma gefe ɗaya sai ka wanke wannan kafan nan taka don ya zama cikon alallaka da baka yi ɗazu ba. To in kai wannan alhamdulillah rabbil alamina kuma
wanka ya kammala. Abin da rage faɗa ba shine ana yin bismillah. Wannan shine cewa malamai suke magana cewa yawa ko ana magana a bayi ko ba a yi, a'a ana magana a bayi saboda manzon Allah suna magana da Aisha a cikin bayi in suna wanka. Da biyu ko manzon Allah kan yi bismillah idan suna wanka. Duk wanda dai shine wallahu ta'ala a'lam. Allah ya saka da haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. KTV3 tafarkin rayuwa.